wannan raddi ne zuwa ga malaman da suke cewa wai menene amfanin karanto waɗannan hadisai da suke nuna iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun mutu a kafirai. To duk abin da kaga Allah subhanahu wa ta'ala yayi akwai hikima a ciki, kuma wannan yana nuna adalcin Allah da adalcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka Allah ya ce yana fitar da rayayye daga cikin matacce kamar yadda yake fitar da matacce daga cikin rayayye. Wannan misalai ga sunan da yawa. Don haka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi wannan maganar. Sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, Ali da sauran dukkanin sahabbai babu wanda ya ja akan wannan magana. Kai wannan qurunul mufaddala, kai hatta su Imam Maliku, Shafi'i, Hanbali, Abu Hanifa dukkaninsu sun ce sami'na wa ata'na, tunda wanda ya zo da addini ne ya faɗa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan mu ƙara yau ƙasa, ka kalli su Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, haka ya yadda, kuma wanda ita ce aqidarsa, iyayen annabi sun mutu a kafirai, bai ja ba. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya shi ma haka ya tafi. Kai mu ƙara gangarowa ƙasa, bakanikin hadisi na wannan asari namu Sheikh Nasiruddin Albani haka ya tafi akan wannan fahimtar. Bin Baz haka ya tafi akan wannan fahimtar. Sheikh Salihul Uthaymin haka ya tafi a wannan fahimtar. Kai mu ƙara dawowa har ƙasar mu Najeriya, Malam Ja'far Allah ya mishi rahama ya tafi akan wannan aƙidar tasa cewa iyayen annabi fa sun mutu ne a kafirai. Ba wani kwana-kwana wanda ita ce magana ta gaskiya. Malam Albanin Zaria Allah ya mishi rahama shi ma akan wannan aƙida ya mutu, iyayen annabi sun mutu a kafirai. Malam Sheikh Dr. Idris Bauchi Allah ya mishi rahama shi ma wanda ita ce aqidarsa. Kai matsiyaci, wa'annan su ne hujjojinka da naga ka dage sai an kona iyayen manzon Allah sa'annan hankalinka zai kwanta. Wa'annan su ne hujjojinka. To mu hujjojinmu shine alkur'ani. Naga kana kokarin ka ƙaryatar da Allah, kuma ga abin da Allah ke cewa a alkur'ani. Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina attana ba'asar rasula. Allah wai bawa wa mutane azaba atta face mun aiko musu da manzo. Shin tambayan da nake maka, Sayyidi Abdullahi da Nana Amina wani manzon aka aiko musu da yayi bayani ba su saurare shi ba, za a musu azaba kan wannan? Tambayan da nake maka kenan. Ni ban dogara da wasu rubabbun addisai ba, da ayan Qur'ani na dogara. Allah wai baiwa mutane azaba sai ya aiko musu da manzo. To Sayyidi Abdullahi da Nana Amina wani manzon aka aiko musu? Ya kamata ka fito kai bayani. Wa'annan malaman da kake lissafawa ni ba hujjoji bane a gare ni. Qur'ani shine hujja. Allah wai baiwa mutane azaba sai ya aiko musu da manzo. To Sayyidi Abdullahi da Nana Amina wani manzon aka aiko musu? Ka zo kai bayani. Ka zo kai bayani. Tunda kai ka dage sai an kona iyayen manzon Allah, hankalinka zai kwanta. Dan kali ba wai ba mu yadda da hadisai ba. Hadisan da muka yadda da su ne hadisai mutawatirai. Hadisin da annabi ya faɗe shi akalla mutane kaman 100 suna wurin annabi wannan magana. To kaga wannan ba batun an rawaito daga wane ko daga wane, domin mutane kaman 100 na wurin sa'annan annabi ya magana. To wannan hadisin ba ma ja da shi. Amma wannan hadisin da kake magana akai, inna abi wa abaka finnar, hadisin ko Buhari shi bai da wannan hadisin ba, domin Muslim kawai ya rawaito da wannan hadisi. Sai muna neman hadisan mutawatirai, ba irin waɗannan kazaman hadisai daga wane daga wane. A'a, muna neman hadisin da annabi ya faɗe shi mutane kaman 100 na wurin. Bai ni kwankwanto. Ka fahimta? Sai mu maganar da muke yi, hadisin da ya sha bamba da alkur'ani ba mu yarda da shi ba. Hadisin da ya ci karo da alkur'ani ba mu yarda da shi ba. Shi wannan hadisin inna abi wa abaka finnar ya ci karo da alkur'ani. Maganar da muke yi kenan.